Bismillahirrahmanirrahim. Wani yaro, littafi na ɗaya, littafi da ya samu rubutu daga Nasrullah, wanda za ku kasance tare da ni Ummi mai karanto muku. Don Allah ku danna mana subscribing, ku yi mana comment tare da liking. Mun gode. Ni fa wallahi na gaji da wannan iskancin da kake min. Haba, kullum sai ka zo ka yi ta tada min da sha'awa kuma ba ci na za ka yi ba. Kai kenan kullum baka da aiki sai romance. To ni dai yau gaskiya na gaji, a yi ta kare yau. Kwanan mu nawa da aure, kusan kwanaki 30 kenan, amma duka sau nawa ka taɓa kwantawa da ni. Kullum sai ka zo ka yi ta romance. Gaskiya ni dai ba zan yarda ba, yau sai dai ka bani haƙƙina. Idan kuma ba haka ba zan kwata haƙƙina. Saboda ni wallahi wannan iskancin naka ba ƙaramin isa ta yayi ba. Kawai ina cikin zamana a gidanmu ka zo ka auro ni, ka ɗauko ni ka min daɗin baki, ka min daɗin baki irin taku kalar na maza, ka kawo ni nan. Na sha da na zo gidanka zan huta na samu kulawa da kwanciyar hankali da biyan bukata, amma sam ina ba haka ba. Ƙawayena suna bani labarin cewa aure akwai daɗi sosai kuma ga samun lada idan an yi shi na wuce jin daɗin rayuwata. Duk wata damuwa ta zan ji ta gushe sam babu ita, saboda farin cikin da nake tunanin zan samu a gidanka. Na yi tunanin kai ne maganin damuwata, kai ne wanda zai fito da ni cikin haske a yayin da na shiga cikin duhu, amma ashe sam ba haka bane ba. Na yaudari kaina da yadda da na yi da daɗin bakinka. Shin masu sauraron mu, kun ji dai so mun taɓi daga cikin littafin mu mai suna Wani Yaro, wanda ya samu rubutu daga Nasrullah. Dan Allah ku danna mana subscribing tare da alamun ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗu a shiri na gaba.